ciki da ita. Wani irin shauƙi ta tsinci kanta wanda tun da uwarta ta haife ta bata taɓa jin irinsa ba. Zide tana can tana tsatsautse mata nono, wayyo Allah. Ita kuwa Rahama ita ma tana can tana lalube ta, tana ƙara cakal da wurin nan. Kai, ita ma fa abin ya fara gagarar ta. Ta gaji da taɓa iya nono, tuni ta kai hannunta ita ma kanta da tsakar tana goga tsakar Zinatu, ita ma tana goga tsakarta. A nan da nan ɗaki ya ruɗe, kowa ana taɓa mai tsakarsa. Shi kenan fa gurnani nishi numfarfashi babu irin wanda ba ka ji. Ba dan a ce ɗakin Zinatu ƙofa ce mai ƙarfi da windo mai ƙarfi kuma ta yi nesa da ɗakin babarta, da Allah ne kaɗai ya san babu abin da ba za a ji a wannan gurnanin da suke ba, saboda gabaki ɗaya sun fita a cikin hayyacinsu. Zinatu dai da ta ga irin, kawai ta daina magana, kawai ta shafa kan Zinatu, ta shafa kan Rahama, ta taba yar belin Zi. Ta rasa ya za ta yi ma, hannunta ya kasa tsaya a guri ɗaya saboda ji take wani irin abubuwa suna mata yawo a cikin jikinta. Ta ina za ta iya fara komai nata gabaki ɗaya riga da ya saki. Ta rasa me za ta yi. Ai Zi kasantuwar ta fara shahara a harkar nan, ganin ta caccaki Zi ga komai an caccake ta, ruwa bulbul. Ai ba shiri Zi ta tashi ta cire hannun Rama daga gaban Zinatu, sai suka tsaya kawai suna kallon ta. Banga ta yi, ta sakalo kafarta ta tala kafar Zinatu, da ta tala kafar Zinatu ta sakalo kafarta, sai suka yi kamar cross. Babbar harka kenan. Ashe Zinatu bata ma san komai ba, sai yanzu ne za ta ji abin da ake ji. Nan da nan ta fara haɗa tsakar su cakal. Ina ai Rama wani ihu zai ta rungumo Zi kuwa hannunta yana gaban Rama tana kuma caccaka, suna sumbatar juna. Ita kuwa tana kwance, Zinatu ana ta caccakarta. Rama kuwa hannun Zi yana gabanta, bakinsu yana sakafa da na juna. Tsotsa suke, gurnani suke. Zinatu ta rasa wani irin ma me za ta yi ma, ashe da wasa ake yi. A hankali take zuwa take dawowa, take mata gwatsu cak take yi. Banda ruwan daɗinsu ba abin da kake ji, cakal. Ita kuwa Rama ana ta caccakarta da ɗan yatsa, ana ta yi tana tsotsa, suna tsotsan bakin juna. Tana ƙara kama nonanta tana da mulmulawa, kai dai sun rasa ma dai mai musu daɗi. A haka tana haka har Zinatu ta kawo ruwan daɗin ta ya zo, kawai sai jikinta ya gama mutuwa ga baki ɗaya. Ba shiri aka matsar da Zinatu, Rama ta kwanta, sai aka dawo kansa suka ci gaba da yi. Kasantuwar Zi ta fahimci cewa ita mace ce mai matuƙar sha'awar ta wadda yake a nesa, sai an caccake ta sosai kafin nan daɗinta zai zo. Suka ci gaba da yi da Rama sai ihun daɗi take, shauƙi ya ishe ta, tana ta ina ƙaunarki, ina son ki, kaza. Ita ma dai Zinatu kar ayiwa ita ta ci gaba da kama nonon wannan wanda bai da ƙarfin mazakuta. Na san dai kun san labarin gabaki ɗaya, amma kafin nan ba za mu tsaya cika ku da labari, bari mu kawo tallan supplement kamar yadda muka saba. Yar uwa, kina buƙatar tsayayyun nonuwa a kirjin ki, sannan kina buƙatar duwawu wanda mijinki zai shafa ya ji daɗi har cikin ransa. Kina buƙatar nonon da zai dinga tsune mai idanu ko da yaushe kasance yana ɗan tsotsotsa, yana mai da kwaɗayinsa. Yau ni ma da abin da ke ji, shi yasa nake biyo ku domin ku ji yadda nake ji. A garzaya a siya supplements domin gyaran jiki da kuma gyaran fata har ma da tsawon gashi da ƙarin ni'ima ga baki ɗaya. Kai ma oga ba a barka baya ba, don biyan buƙatar hajiya kana buƙatar a barka ta yi cakwai, ta yi tsawo, ta yi tsungureriya, yadda za ta dinga taɓo maka har can ƙololuwan ƙarshen daɗin da aka ɓoye a lungu.
Me kuke jira? Ku garzayo domin ku samu naku a Annur Supplement, domin kuwa mun shirya tsaf don ganin mun share muku hawayenku. Domin neman ƙarin bayani za ku yi tuntuɓar mu akan lambar mu da muka saba ku kamar kullum, wato 09077773364. Tana tafe, takalmin na turguɗewa. Ta same shi a ɗakin yana nan zaune ya haɗa kai da kuma gwiwa. Da fara'arta da kara ɗinta ta fara kiransa tana ƙarasawa inda yake. Masoyi, masoyi, da shayyanyi idanuwarsa ya ɗago ya kalle ta. Masoyi, baka ga yadda na kyau ba ne? Ta fara jujjuyawa a gabansa tana wani jijjiga bayanta a dole ya ga yanayin yanda